Na gode. Ganduje shugaban fati. Aya. Ku saba da take da yau batun fati. Ganduje shugaban fati. Isa dan gumbato da do sauti. An kare sai da APC. An nada Ganduje shugaban fati. Ganduje shugaban fati. Waka ce za mu yi ta ojan. An kare sai da APC. Yau APC daukakar ta minti. Ganduje shugaban fati. Gaba ban abba mai cikar lati. An kare sai da APC. Yau dai mun gane ba mu she tsula. Kaya. Ganduje shugaban fati. Ya bada kirwa kalabo ka a'a. Mun kare sai da APC. Kalabu kake je sha dula. Ganduje shugaban Da fati. kusa dauke riga da na haula. An kare sai da APC. Hantsi kai ko ina da kabulla. Ganduje shugaban fati. Ranar fara tunan mun gode. An kare sai da APC. PDP ta riga da ta rude. Ganduje shugaban fati. Su kuma LP ta obu sun shuɗe. Mun kare sai da APC. Ga kuma kayan miya gaban gaude. Ganduje shugaban fati. Zan maka tsalle na je gaban kashin. An kare sai da APC. Sai na ji ne kun shaci manau kashin. Ganduje shugaban fati. Fi jagoran arewa nau kashin. Mun kare sai da APC. Kamar da dan bilki na ta gaishe ka kaya. Ganduje shugaban fati. In ji su dan mulki tsula kai canka. Mun kare sai da APC. Ganduje ina gauna ina garo. Ganduje shugaban Saura fati. kirin za mu tumbuke yaro. An kare sai da Da APC. alkali za ya karkari yawa. Ganduje shugaban Ya fati. zama tilas na kai da MLA. An kare sai da Na ba da APC. shi za ya bani SSA. Ganduje shugaban fati. Ga Ibrahim Masari SSA. An kare sai da APC. Politikan na tunan buka buɗe. Ganduje shugaban Ga mai fati. girma dai a kuma LDF. An kare sai da APC. Sakatare na kasar mu LDF. Ganduje shugaban Ga fati. kuma Abdullahi na mu gwarzo. Aha. Ganduje shugaban fati. Ministan nan Abdu gwarzo mun zo. Aha. An kare sai da Yau APC. jinjin hannu ga Abba Ganduje. Ganduje shugaban fati. Muhammadu Ganduje na mu mun saje. An kare sai da Da APC. kuma gini na mu maganin goje. Ganduje shugaban Da na fati. fi dan na fi na Ganduje. Ah. An kare sai da APC. Motsa dai jini mu dan darje. Ganduje shugaban fati. Ganduje shugaban fati. Mun kara dakile tula. Murna muke a APC kuma mun kara godiyar Allah. Ganduje shugaban fati. An kare sai da APC. Kuma mun kara tabbatarwa war haka mun kara mutsike tula. Ganduje shugaban fati. Mun kara sai da APC. Kuma mun kare tabbatarwa war haka an kare mutsike Na tsula. ce Ganduje shugaban fati. Mun kara gyara APC kuma mun kara tabbatarwa war haka mun kara dandake tula. Ganduje shugaban Na fati. gode. Na Kuma gode. mun kare tabbatarwa war haka an kare mutsike tsula. Da farko mu fara sa Allah sarki zurjina da gatanmu. Ganduje shugaban fati. Ran mu fa Allah da wayiri idan kafin ma faɗar mu ya ji mu. War haka an kare gyara APC. Kuma duka domin isar ba aikin Allah shi ne ka bai wace ta mu. Ganduje shugaban fati. Kai mana komai mu kara komai kalibu dan arzikin cikar sallah. Ganduje shugaban fati. An kara dakile. Kuma mun kare tabbatarwa war haka an kare mutsike tsula. Ni na ce a dakata haka ku kuma kun ce na kara yau shari. Ganduje shugaban Ni fati. kuma din san da za ni yi haka sai na haɗu da tambi. War haka an kare gyara APC. In dai malami ya kai malam na san dole sai da littafi. Ganduje shugaban fati. Kuma can za ka yi gyaran ma da almajirai da bulala. Ganduje shugaban War fati. haka an kare gyara APC. Kuma mun kare tabbatarwa war haka an kare mutsike tsula. Mun kare ko da sarki Allah Ganduje ne uban fati. Ganduje shugaban fati. Shugaban jam'iyya uban kowa maza kowa ya adane gani. War haka an kare gyara APC. An kare gyara jam'iyya maza
sallah. Ganduje shugaban fati. Aya, an ƙara gyara APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Gane shirar ciyaman ya zo kowa ya zo ya hau layi. Ganduje shugaban fati. Ganduje shugaban jam'iyya ƙaryar ku yan ashashari. Haka an ƙara gyara APC. Baba girma da inda girma ta koren arziki abun koyi. Ganduje shugaban fati. Yau Ganduje na cikin ofis gengin babu kila ko kala. Ganduje shugaban fati. Aya, an ƙara gyara APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Jata ku taba ya kare sarki Zurjalani ya baka. Ganduje shugaban fati. Dan ka zama zakin kuka ne kai har gobe da ranar ka. Haka an ƙara gyara APC. An tabbatar da kamfan jam'iyyar tamuna a hannunka. Ganduje shugaban fati. Da kowa ya zo ya kai gaisuwa idan ka buge mu ka tsada. Ganduje shugaban fati. An ƙara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Allah shi kare dafawa gwarzo tarumi uban abba. Ganduje shugaban fati. Ganduje shugaban jam'iyya kowa ya zo ya dau lamba. Haka an ƙara gyara APC. Bannin gwagwarmaya ko gwarmai Ganduje na ya saba. Ganduje shugaban Kowa fati. baka wai gona arzikin gogo. Ni ma na je na sha daula. Ganduje shugaban fati. Aya, an ƙara gyara APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Na ce albishir gare ku kanawa don Allah sai ku ce koro. Ganduje shugaban fati. To yau an tabbatar da Ganduje. Mun sha gaban uban yaro. Haka an ƙara gyara APC. Ministan kasa kwalelan kundur sai dai ya je ya sha maro. Ganduje shugaban Yawar fati. haka mun kare take yan iska. In ja ina zula. Ganduje shugaban Na fati. gode. Na gode. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Duk faɗin jihar mu ba sauro da mun zo da maganin sheki. Ganduje shugaban fati. Sai na ji ya za ka yare na yan. Kofin za a bashi ya dage. Haka Kai. an ƙara gyara APC. Ganduje karka saurara masa sunan shi tun da ka goge. Ganduje shugaban Dama fati. ai kai ka bashi sunan nan kuma yanzu aka yi wajen tula. Ganduje shugaban fati. An ƙara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Ya jami'ar mu ta ɗau saiti birnin mu har da ma ƙauye. Ganduje shugaban fati. Idan wani dai jam'iyyar mu yayi shaida Ganduje babu tawaye. Haka an ƙara gyara APC. Ina tausaya wa yan PDP wallahi za ku sha kaye. Ganduje shugaban fati. Da Ganduje ne uban fati ai sunan kuɗi da kokala. Ganduje shugaban fati. An ƙara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Ga kai nawa da san Allah an gongo ne uban abba. Ganduje shugaban fati. Ai tsoho kana da tarihi da cinne hutun da kasawa. Haka an ƙara gyara APC. Suna in za ka zo amma dai can za ka je ka yau lamba. Ganduje shugaban fati. Idan wata gil za mu fara ta daɗe. Kuka ya zo da bula. Ganduje shugaban fati. An ƙara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Bola Tinubu zaɓin Allah ka ba wa namu mun gode. Ganduje shugaban fati. Na san dukkan ma'aikacin gamman ya za ya girmama wani. Haka an ƙara gyara APC. Bola Tinubu bawan Allah ka sa su tsula sun ruɗe. Ganduje shugaban fati. Yau dai sun kasa gane hannunsu kayan gwani sai a kai bola. Ganduje shugaban Haya fati. kai an ƙara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Kafin na karkare tilan sai na doka tambarin bibi. Ganduje shugaban fati. Mataimakin Tinubu a banar Ganduje ba mu yin hawa. Haka an ƙara gyara APC. Jagoran warewa jewa sai kashin ɗan shati ma littafi. Ganduje shugaban fati.
amanarka amma da izinin Allah Ganduje shugaban fati. mun kara sai da APC Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. shugaban jam'iyya uban kowa Ganduje mai halin girma. murna muke a APC uban abba ne abun kallo Shugaban jam'iyya uban kowa. na gogo mai halin girma Murna muke a APC uban abu ne abun da kallo. shugaban jam'iyya uban kowa Ganduje mai halin girma murna muke a APC uban abba ne abun kallo Shugaban jam'iyya uban kowa. na gode Murna muke a APC baban abu ne abun kallo. waka ta shugaban jam'iyya Ganduje ga ta na shiryo Shugaban jam'iyya uban kowa. baban abba kadimul islam murna muke da kajuro Ganduje mai halin girma. yau jam'iyya tana hannun ka ko na ladi sabo Shugaban jam'iyya uban kowa. mai tsintsiya muna sarrafin mu fatan mu ne a kololo Shugaban jam'iyya uban kowa. kai na bako mai halin girma Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. fati yana goyon Ganduje ko an ki yanzu ko an so Shugaban jam'iyya uban kowa. Najeriya ciki da wajen ta da kayo kira da an taso Ganduje mai halin girma. girman zakar gida dan umar kaiwa hidin gwani ya so Shugaban jam'iyya uban kowa. sai Allah ya warware maka sha'ari ko da su raba sun kullo Shugaban jam'iyya uban na kowa. gode na gode Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. jam'iyya tana kullum Ganduje mulki yana wajen bola Shugaban jam'iyya uban kowa. bola kana ta mai da biki da wancan kai wata lala Ganduje mai halin girma. zuru ba ta cin zuru wallahi idan ka maza ka sha tula Shugaban jam'iyya uban kowa. mun dafa shugaban jam'iyya shi ko na inda sai molo Shugaban jam'iyya uban kowa. na gogo mai halin girma Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. to ga na shigar ciyaman fati ka goma sha tunan kaya Shugaban jam'iyya uban kowa. Sarkin rogo ake da sheko doya a nan ne ake fitar kunya Ganduje mai halin girma. to garar kana uwar lissafi na gwagwane kashin ba Shugaban jam'iyya uban kowa. wasu muhammad na gwagwa bola tinubu ba ka shiri da dandolo Shugaban jam'iyya uban kowa. na gwagwa mai halin girma Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. sunan ka gangaren a siyasa ya umarci barkatai nisa Shugaban jam'iyya uban kowa. ka doke ma duku ya faɗi kariya yake ɗaukansa Ganduje mai halin girma. yaro da gwarewa na san ba dai gwaguya ba sai lasa Shugaban jam'iyya uban kowa. yau ga da shanka ya haɗa reshe har ya zama furen kallo Shugaban jam'iyya uban kowa. na gode Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. yan kunji yau ta kare duwan gama da yan kaudi Shugaban jam'iyya uban kowa. mun samu shugaban jam'iyya da zuciyar mu ta yi daɗi Ganduje mai halin girma. damen gyaɗa fannin mai ko tabbas tana gaban Shugaban riɗi jam'iyya uban kowa. kowa ya fi masu ja a siyasa ƙarshen ta a sai ya yi Shugaban jam'iyya uban kowa. Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. mata maza suna yin murna samun na gwagwayen rana Shugaban jam'iyya uban kowa. yau gashi jam'iyyar APC haske take kamar rana Ganduje mai halin girma. da an ba wa kadimul islam na gwagwayen da ya suna Shugaban jam'iyya uban kowa. ka sha gaban su owa da ma'o a sai mu mai kwato Shugaban jam'iyya uban kowa. na gogo mai halin girma Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. gada ma da mai kama ka kota ba ma gudun batun manya Shugaban jam'iyya uban kowa. sa'a
ciyaman fati kaucin kabin ya kullu. Shugaban jam'iyya uban kowa. Na boko mai halin girma. Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. Biya ga manyan kwari makisa kake bare sauro. Shugaban jam'iyya uban kowa. Yau duk tsalle-tsalle ya kare sai yaro yake da ɗan doro. Ganduje mai halin girma. Yau mu ne muke cikin bila mu ajin cikin da ta ɗauro. Shugaban jam'iyya uban kowa. Dama na faɗa idan Allah ya so ba za ka sha kallo. Shugaban jam'iyya uban kowa. Murna muke a APC uban abu ne abun kallo. Ganduje shugaban fati. An ƙara sai ta APC. Kuma mun kara tabbatarwa war haka mun kara mutsike tsula. Ganduje shugaban fati. Mun kara sai da APC. Kuma mun ƙara tabbatarwa wa haka an ƙara mutsike tsula. Na ce Ganduje shugaban fati. Mun kara gyara APC kuma mun kara tabbatarwa war haka mun kara dandake